Hausawa suna cewa idan har mutum zai gina ramin mugunta to tabbas ya gina shi daidai nasa. Wannan matar wacce kuke gani tare da siffa sak irin ta akuya ita ce kishiyar da ta so ta mai da uwar gidanta a matsayin akuya saboda bakin hali irin nata da kuma shegen kishi irin nata. Kafin mu cika ku da wani surutu bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar tamu kai tsaye. A cikin wani ɗan ƙaramin gari wanda yake yammacin Afirka a cikin garin jihar Kano akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye mai suna ɗan Tamashi. A cikin wannan ɗan Tamashi an yi wasu miji da mata wanda sun shaƙu sosai kuma sannan suna matuƙar jin daɗin rayuwarsu saboda irin ƙauna da kuma soyayya da suke nuna wa junansu. A kwana a tashi soyayya tana ƙara yin nisa sannan kuma suna matuƙar farin ciki tare da jin daɗi. Mustapha wanda aka fi sani da miji ga Aisha ya samu kansa saboda ya samu wasu 'yan kuɗaɗe masu nauyi saboda haka ya yanke shawarar cewa to tabbas zai ƙaro aure. Duk da Aisha bata so ba amma babu yadda ta iya da kuma biyayya wanda take nuna wa mijinta wato Mustapha. Ta yi amanna da wannan bukata tashi da ya zo mata da ita sannan ta ce insha Allahu wannan aure da zaka karo ina fata ya zame mana abu mafi alkhairi a rayuwarmu. Mustapha ya yi matukar jin farin ciki da wannan addu'a da ya ji daga bakin matarsa wato Aisha. Saboda haka ya yanke hukunci sannan kuma ya yanke shawarar cewa tabbas a cikin wannan auren da zai karo ita ma dole sai ya yi mata sabon kayan daki kamar yadda amaryarsa za a kawo ta da sabon kayan daki kuma sannan zai mata lefe akwati daya a bisa lefen da zai yi wa amaryarsa. To Aisha ta yi farin ciki sosai sannan ta hada biki iya biki ita ma a nata bangaren. A ranar da Mustapha zai karo aure ita ma ta yi nata shagalin sannan kuma 'yan uwa da abokanan arziki kowa da kowa ya zo ya taya ta murna. Sai dai ita wannan amarya wacce ake kira da Asma'u kwata-kwata bata shigo da alkhairi ba saboda ta shigo ne da mugun bakin hali tana so ta fitar da uwar gidan ita ta mallake wannan gida. To ta haka za ta faru kamar dai yanda aka saba a al'adar Hausa. Ranar da aka kawo amarya a cikin daren ranar Mustapha ya ɗauko amaryarsa wacce ake kira da Asma'u sannan ya kawo ta gurin uwar gida wato Aisha sannan ya ce wa Aisha ga abokiyar zamanin na kawo miki. Aisha ta yi farin ciki saboda tana matuƙar son abin da mijinta yake so wato Mustapha sannan ta anshe ta hannu bibbiyu kuma sannan ta ce ina fata insha Allah za mu ci gaba da faranta wa junan mu rai mu dai fatan mu shine Allah ya bamu zaman lafiya. A take a gurin Asma'u ta ce amin ashe a zuciyarta sam ba haka bane ba sannan Aisha ta ce to ni dai bari in tashi in je in kwanta kuma idan kun gama shirar ku tashi ku je ku kwanta ni dai abin da zan ce sai da safe kuma sannan in Allah ya yarda kafin ku tashi zan tashi na hada wa kowa da kowa kayan kari. Mustapha ya ji daɗi sosai saboda irin farin cikin da ya tadda uwar gidansa tana yi wato Aisha maimakon ya ganta a cikin bakin ciki amma sai ya ganta a cikin farin ciki mafi dawwamuwa a fuskarta sannan ta tashi ta tafi zuwa ɗakinta ta kwanta ta bacci. Washe garin ranar Juma'a Mustapha ya tashi shi da amaryarsa suna fitowa falo suka tarar da Aisha ta yi komai da komai ta shirya komai da komai sannan ta dafa musu ruwan wanka wanda za su yi gasi wanka ga abinci nan ta kawo ta ajiye ta ce babu wanda zai ci abinci sai ya je ya fara yin wanka. Mustapha ya ji daɗi sosai ita ma amarya a fuskarta akwai alamar jin daɗi amma kwata-kwata muguwa ce. Ta yi murmushi ta ce to shikenan duk wannan ɗoyiniya haka ina godiya sosai da sosai. Ta ce ba sai kin gode mun ba ani da ke yanzu ɗaya ne komai da komai ni da ke yanzu ɗaya za mu ringa yi shawara ma kin ga ke ce abokiyar shawara ta. Suka je kowa da kowa ya je ya watsa ruwa sannan suka dawo suka yi wanka suka zo suka ci abincinsu. Lokacin tafiya masallaci Mustapha ya tafi masallaci. A lokacin da Mustapha ya tafi masallaci Asma'u wato amarya ta fara yi wa uwar gida wasu irin abubuwa sannan ta canja fuska tare da yi mata kallon banza. Aisha ta ji ba daɗi saboda haka ta same ta ce Asma'u ni babu wani abu a cikin zuciyata ni dai fata na ni da ke shine mu kasance cikin farin ciki amma tunda Mustapha ya saka kafa ya tafi masallaci na gaba ɗaya kin canja. Asma'u ta hauta da faɗa to ke menene naki a ciki kowa ya harkar sama na ni ki daina shiga harkata sai wani shishige min kike har da wani yi mana girki sannan da wani dafa mana ruwan zafi ni na ce ki min ne na ce ki min. To Aisha dai cikin sanyin murya ta ce ki yi haƙuri insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Tafi zuwa ɗakinta tana kuka tana zubar da hawaye tana roƙon Allah ya sa wannan mata idan har da wani mugun nufi ta zo a cikin zuciyarta Allah ya sa ta tafi zuwa gidanta kowa a ware mai gidansa daban. Lokacin da Mustapha ya dawo daga kasuwa sai fuskanci fuskar uwar gidansa wato Aisha sam babu alamar murmushi. Ya zo ya same ta ya ce uwar gida sarautar mata shin me yake faruwa ne
ta yi shiru ba ta faɗa mai komai ba, ya lallaɓe ta faɗa mai duk abin da ya faru. A lokacin ransa ya ɓaci, ya je ya samu Asma'u da faɗa. Ke kin san wace ce ita da zaki zo ki ringa yi mata irin wannan abubuwa? To in dai irin wannan hali ne da ke, to za mu samu matsala. Da ka yi ke ni ba na son irin wannan abin. Ke kin san wace Aisha? Ya nuna ɓacin ransa sosai saboda an taɓa mai uwar gidansa, saboda ita ce soyayya shi ta farko kuma ta gaskiya, gashi kuma yana matuƙar santa sosai. Sannan ta ce to shikenan, Allah yadda ba za a ƙara ba. Bayan wasu 'yan watanni ta yanke shawarar, ita da ƙawarta Asma'u kenan fa, ita amarya ita da ƙawarta ta yanke shawarar dole sai ta je ta yi wa uwar gidanta asiri, duk abin da zai faru ya faru. Sannan ta ce za ta tambayi mijinta domin ya bata izinin cewa za ta je unguwa. Ashe ba unguwa za ta je ba, gurin boka za ta je. Washe gari da sassafe ta zo ta samu mijinsu wato Mustapha, ta ce tana so za ta je gidan ƙawarta dan Allah dan Annabi ya bata izini. Ya ce to shikenan ba matsala, amma ta dawo da wuri. Ta shirya tsaf, ta ɗauki jakarta ta tafi zuwa gidan ƙawarta. Daga nan suka kama hanya zuwa bayan gari. Daga bayan gari suka shiga cikin jeji, suka je can wajen wani boka wanda ake kira da boka dan tsandal. Suna zuwa wajen boka dan tsandal, kawai Asma'u ta rangada sallama. Boka dan tsandal ya hausu da fada, kai suwaye anan? Suwaye suka zo suka yi mana sallama? Ba a shigowa da sallama, ku koma ku sake zuwa. Suna zuwa suka shigo da jaraba. Ni dole sai na kashe ta ko in haukata ta. Boka dan tsandal ya ce barkanku da zuwa, ku zo ku zauna. Suna zuwa suka zauna, ya ce me ke tafa da ku? Kawai kawar Asma'u ta ce boka na kawo ma kawata ce saboda kishiyarta tana matakar damunta. Boka ya ce an gama, yanzu me kuke so a yi? So kuke a batan muku da ita, ko kuma so kuke tana gidan amma kamar bata nan, ko kuma so kuke a kashe ta, ko kuma so kuke a aukata ta, ko kuma so kuke a tura ta neman duniya, ko kuma so kuke a batar da ita gaba daya, ko kuma so kuke a maida ta wani sashe na dabba, akuya ko kaza ko mage ko dan bunsuru ko kuma sa? Kawai Asma'u ta shiru, ta ce ni dai kawai so nake a maida min ita akuya. Boka ya ce to shikenan an gama, da sharadi guda daya, za ku kawo dan bunsuru mara kafa guda biyu, mai kafa biyu, sannan za ku kawo min kwarton kuda, sannan da munafikin cin naka. Ya san cewa babu inda za a samu wayannan abubuwan, kawai kuɗi yake nema. Asma'u ta ce ni bata san inda za ta samu wannan ba, amma idan har za a bada kuɗi sai ta bayar. Boka ya ce ba matsala, ku kawo sai a sa aljanu su nemo. Asma'u ta ce to shikenan, nawa za a bayar? Boka ya ce 500,000. Asma'u ta biya naira 500,000. Sannan ya ce washe gari ku dawo. Ta dawo gida da mangariba, mijinta wato Mustapha ya mata fada akan dadewar da ta yi. Ta ce wallahi an samu matsala ne, kuma gobe ma tana so za ta koma saboda kawarta ba ta da lafiya, ita take dan kula da ita. Mustapha ya ce to shikenan. Haka washe gari ta shirya ta ƙara cewa za ta je, domin amma yau da wuri za ta dawo. Mustapha ya ce to ba matsala, dan Allah da yake sauri, kuma sannan da kai ba za ki ƙara fita ba, na rufe miki fita sai kuma wani lokacin. Ta ce to shikenan ba matsala. Sannan ta shirya tsaf ta fita. Tana zuwa ta samu ƙawarta suka tafi. Suna zuwa suka shiga da jaraba. Ai na fi so kwata-kwata ta koma yar akuyar, saboda ni dama na gaji da ganin ta. Kin ga shikenan sai in ringa suya mata harawa da dusa da menene. Boka ya ce maraban ku da zuwa, ku nemi guri ku zauna, ga magani na an haɗa muku komai da komai. Sannan ya ɗauko wani magani ya ce wannan maganin da kike gani, idan har kika tashi kawai ki je ki barbaɗa shi a ƙofar ɗakin ta. Za ki sha mamaki daidai lokacin da za ta wuce ko za ta fito, kawai ta taka wannan maganin za a samu matsala, dole a gurin za ta zama akuya. Boka ya ba su wannan magani, sannan suka ansa suka taho, suka biyo jeji har suka dawo gida. A lokacin da ta dawo gida tana shirye-shiryen barbada magani, ga mijinta wato Mustapha yana zaune akan kujera a tsakar gida, sannan ga kuma ita uwar gida ta shirya tsaf domin bada magani. Ta ɗauko magani a ɗakinta. Lokacin da za ta fito daga cikin ɗakinta, ashe maganin ya zuba a ƙofar ɗakin ita Asma'u wato uwar gida. Kawai ta taka wannan magani, maimakon ta je ta zuba a ƙofar ɗakin uwar gida wato Aisha, kawai Asma'u halitta ta fara canjawa zuwa ta akuya. Nan da nan hankalin mijinsu ya tashi, hankalin Aisha ya tashi. Ta ga abin mamakin da bai taɓa faruwa ba. Sannan maganin ya faɗi. Kawai ta ɗauki maganin. Mustapha ya ƙwace ya ƙulle shi, ya ce wannan maganin da yanda aka yi wannan fitar da ta gun wani bokan ta je, wannan mata me muka yi mata ne? Ya yi maza ya kira danginta a waya akan su zo su ga halin da yar uwarsu take ciki.
Suna zuwa suka ganta ta fara zama siffar akuya, bayan wasu 'yan awanni sai ta zama akuya. Ta fara kukan akuyoyi ɓe suka yi salati suka sanar da Ubangiji. Sannan ya ce dole akwai wani abin da ya faru. Ta ce min za ta je gidan ƙawarta wato Labila, yanzu a je a nemo Labila. Aka je aka nemo Labila. 'Yan uwansu Asama'u suka ringa haɗa Labila da Allah da Annabi akan ta faɗa musu abin da ya faru. Sannan Labila wato ƙawar Asama'u muguwar amarya kenan, ta kwashe gaba ɗaya labari ta faɗa musu. Ta ce su sun je su mai da Aisha ne akuya, amma ya aka yi wannan tsautsayi ya faru. Aisha ta ce to dama idan mutum zai gina naman mugunta ai ya kamata ya gina shi daidai shi, in ji a uwar gida kenan. Ni ma dai kawai wannan maganin zuba ya kofar ɗakin ta sai ta taka, maimakon ni ta zuba mun shine Allah ya nuna mata ya fita, shine fa kawai muka ga ta fara zama siffar akuya. Yanzu ya za a yi kenan? A tafi gurin boka domin nemo makarin wannan magani. Ana zuwa gurin boka aka samu boka, aka lallabe shi ya ce tabbas wannan magani makarinsa yana da matukar wahala, dole sai an samu kuɗi kimanin naira miliyan 10. Kawai a lokacin Mustapha ya sanar da Ubangiji, ya zabga wani salati ya ce yanzu ya za a yi kenan. Kawai 'yan uwan wato Asama'u muguwar amarya suka yanke shawarar kawai a kyale ta a matsayin akuyar, amma ina za su nemo miliyan 10, ko da a ce za su sai da gaba ɗaya gidajensu da kuma gonakinsu bai fi su haɗo miliyan 3 ba. Kaga shi kuɗi yana mugun daraja a lokacin, samun 100 ma sai kayi da gaske. To 'yan uwan Aisha uwar gida masu kuɗi ne sosai, kawai suka ce shikenan za su ɗauki nauyin yin maganin. A lokacin wani ya kawo cash ɗin miliyan 10 ya ce gashi. Sannan boka ya ce ku je washe gari ku dawo. Washe gari suna dawowa, ita wato Asama'u tana ganin abin da yake faruwa, kawai dai ba za ta iya magana ba ce saboda akuya ta koma, amma tana ji tana gani kuma ta san me yake faruwa. Ta ga 'yan uwanta sun kasa biya mata naira miliyan 10, gashi kuma 'yan uwan ita uwar gida wato Aisha su suka biya wannan kuɗi. Sannan washe gari suka dawo, boka ya ba da wannan magani ya ce wannan maganin kawai a sa ta a ɗaki ai mata turarensa. Aka zo aka same ta aka sa ta a ɗaki aka yi mata turare, kawai can aka fara jin atishawa, can ana buɗewa aka ga ta zama mutum kamar yadda take da. Sannan kowa ya fara hawanta da faɗa, ganin mugun halinki, ke dama haka kike ko a gida wancan ya taro ta can, wancan ya taro ta can. Hankalinta ya tashi kawai ta sa kuka, ta zo ta samu Aisha ta rungume ta ringa ba ta wuri ta yafe mata. Ta zo ta samu Mustapha ta tsuguna ta ce ya yafe mata. Sannan Mustapha ya ce shi ba matsalar shi bace, ta tambayi Aisha idan ta yafe. Aisha ta ce ba komai in dai har kin shirya kuma kin canja halinki ni na yafe miki. Ta ce wallahi ta canza. Daga nan ne fa ta yafe mata, sai suka koma gidansu suka ci gaba da zama na amana, aman da ko 'yan uwan jini, amanar da ko 'yan uwan jini ba za su yi ba, irin amanar suka koma suka ci gaba da yi. To kun ji dai labarin Aisha da kuma muguwar amaryarta wato Asama'u. Daga ƙarshe ta fahimci gaskiya. Wannan shine labarinmu na yau. Wutar kishi ba ta kone wutar imani. Ku biyo mu domin jin yadda wata kishiya take so ta hallaka uwar gidanta da ita da ɗanta, saboda mijinta baya nuna sha'awa a kanta ko kuma ya ji ra'ayin yin mu'amala da ita. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum muna so idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kuma muna so ku danna mana liking da comment domin jin ra'ayinku dangane da wannan shiri da muke kawo muku. A can da shekarun baya da suka wuce, an taɓa yin wani ƙauye mai suna ɗan kunkuru can gabashin arewan Najeriya. A wannan ƙauye akwai wani mutum mai suna Malam Audu. Malam Audu ya kasance mutum ne wanda yake da sha'awar yin mata guda biyu. Aiko haka akai, ya kasance yana da wasu mata guda biyu, Hawwa'u da Asabe. Malam Audu a cikin wannan gari nasu, mutane sun kasance suna cikin zaman kwanciyar hankali da kuma riko da al'ada, domin mutanen wannan gari sun kasance mutane ne masu riko da addini matuƙa sosai. To, mata farko wadda Malam Audu ya auro ita ce Malama Hawwa'u.
Malama Hauwa'u ta kasance mace ce mai ladabi da biyayya, domin ko a cikin wannan gari mutanen gari sun shaide ta mace ce wadda babu ruwanta, ko da kowa ya san cewa haka. Kuma Allah ya azurta su da ɗa guda ɗaya mai suna Malam Kabiru. Malam Kabiru ya kasance matashi ne mai nutsuwa, gashi da haƙuri a cikin al'umma. Ko da mutum ya zo yana neman shi da faɗa, yakan iya jan gefe ya ba shi haƙuri, domin shi mutum ne wanda ba ruwansa, kuma yana da ilimi sosai, ilimin Arabiya da na boko. Haka dai suke zama tare da wannan mata tashi ta farko, kuma za mu gaya muku yaya mata ta biyu da Malam Audu ya auro take. Mata ta biyu kuwa da Malam Audu ya auro ta kasance sunanta Asabe. Asabe ta kasance mace ce mai baƙin kishi, sannan kuma ta kasance kyakkyawa ce ta halitta. Duk da gannan kyau da take da shi, amma ta tsaya tana zarge-zargen cewa mijinta baya ba ta kulawa saboda Malama Hauwa da ɗanta Asabe. Duk da haka, amma shi Malam Audu baya nuna bambanci sam tsakanin matan nan nashi guda biyu, Hauwa'u da Asabe. Yana biya wa kowa haƙƙinta, amma ita Asabe ta fi son a ringa nuna bambanci tsakaninta da Hauwa'u. Haka fa ta ringa shiga tana fita domin ta ga Malam Audu yana nuna bambanci, amma ina, Malam Audu shi mutum ne mai kirki da kuma nutsuwa, ba ruwan shi da nuna bambanci tsakanin matan nan nashi guda biyu. Ai kuwa haka aka ci gaba da wannan zama. Ita kuma Asabe tana ƙoƙarin shige da fice domin ta ga ta raba wannan zaman lafiya da yake tsakanin Malam Audu da kuma ɗansu mai suna Malam Kabiru. Haka ta ci gaba da bincike domin tana so ta raba wannan zama da ke tsakaninsu na zaman lafiya. Ai kuwa haka aka yi, ta samu wata boka mai suna Uwar Tululu. Uwar Tululu ta kasance wata boka ce azzalima, wadda in dai kana so a ma aiki take yanke zaka je gurinta, domin wannan mata ta kasance mushirkiya ce sosai, ta kasance a cikin wani jeji mai duhu. Duk da haka, amma ina, Asabe bata ji tsoron zuwa gurin wannan mata ba. Aka kwatanta mata gurin wannan mata, ba kuwa bane ya mata wannan kwatance face wata ƙawarta mai suna Hajiya Talle. Hajiya Talle ta kasance ita ma munafukar mata ce, domin ina, ta kasance ba ta so ta ga ana zaman lafiya a cikin wannan ƙauye. Ta kasance tana so ta ga ana yin almuddahana, ko kuma ana yin faɗa tsakanin mata da miji ko kuma mata da kishiya. Ai kuwa haka aka yi, sai da ta nemo inda wannan boka take a cikin daji. Tana zuwa gurin wannan bokanya, sai take ce mata, boka, don Allah ina so ki taimake ni, wallahi kishiyata ce ta hana ni sakat a gidana, kuma tana so ta kwace mijina daga hannuna, tana so ta zama ita kadai ce take da wannan miji, duk da ba haka ita Malama Hauwa'u take ji ba. Ta ci gaba da cewa wannan boka, ina so wannan kishiya ta ji zaman gidan nan ya gundure ta, tana so ta bar gidan da kanta ba tare da an mata tilas ba ko an mata dole. Sannan kuma ina so ki haukatar min da ɗanta, wani ɗanta mai suna Kabiru, domin wannan ɗan nata yana ɗaya daga cikin ƙarfin gwiwa da take da shi a cikin wannan gida, domin ina tunanin idan ba wannan ɗan nata za ta ci wannan gida fa ya gundure ta, kuma ba ta son zama a cikinsa. Kawai wannan boka ta yi dariya, ta ƙyalƙyale da dariyarsu ta bokaye, dariyar banza dariyar hofi, tana mai cewa Malama Asabe. Uwar Tululu ta ci gaba da ce mata, ina so zan baki wani asiri, amma fa asirin yana da matuƙar tsauri, sai dai in kin yarda zaki, domin asirin gaskiya idan ba a yi dace ba zai iya sa ki bar gidan maimakon ita. Wannan Malama Asabe ta ce ta yarda da wannan asiri. Haka Uwar Tululu ta ci gaba da ce mata, zan baki wani bakin garwashi, kullum in zai kwanta wannan yaro ki zuba a inda yake kwanciya, sannan ita kuma za ta ji wannan gida ya gundure ta, shi kuma ɗanta zai haukace matuƙa, hauka wanda ba zai taɓa dawowa ba har sai an tona wannan asirin. Kuma ya kasance idan aka tona wannan asiri, to wanda fa ya tona wannan asiri shi zai faɗi asirin da kika yi gaba ɗaya, saboda asirin na baƙin aljani ne, wani aljani mai suna Ƙurƙudus Sadis. Haka wannan mata ta ce ta yadda, wato Malama Asabe. Aka ba ta wannan asiri, ta juyo ta tafi gida. Bayan ta dawo gida, haka kuwa ta yi, yayin da Malam Kabiru ya je kwanciya a guri, sai ga wani bakin abu a ƙarƙashin shimfiɗarsa, amma me da yake gida ne irin na gargajiya, bai zata wani abu bane.
haka zai yi kwanciyarsa idan ya shimfiɗa tabarmarsa. Sannan ita kuma daga ɓangaren babarsa malama Hawwa'u, haka kurin sai ta ringa jin jiri, sai ta ringa jin ana mata kuka a cikin kunnenta, sai ta ringa jin ciwon ciki amma ba na dalili ba. Haka suka ci gaba da zaman nan, ai kuwa nan take Kabiru rana ɗaya tashi yana ganin duhu a cikin idansa, sannan kuma yana gani ana tura masa wuta a cikin ƙirjinsa. Haka fa abu ya ringa ci gaba, maimakon abu ya baya abu kullum gaba yake yi. Ana cikin wannan abu ne wata rana sai malama Hawwa'u, wato wadda aka yi wa asirin, sai ta yi mafarki da wata dattijuwa. Wannan dattijuwa ta zo wa malama Hawwa'u a cikin haske, tana ce mata, Hawwa'u kada ki yi kuka, ki sani Allah yana tare da masu haƙuri. Dole ki tashi tsaye domin Allah yana tare da ki ringa yin karatun suratul Baqara kullum da safe, kuma ki ringa yin ayatul kursiyu kina tofawa a ƙofar ɗakin ki da ɗakin ɗanki. Insha Allahu matsalar ki za ta. Nan take malama Hawwa'u ta farka, tana tunanin wannan mafarki gaskiya ne, domin ta ga ɗanta kwana 2 ya fita daga hayyacinta, kuma ita ma tana jin ba daɗi a cikin jikinta. Washe gari da safe malama Hawwa'u ta tashi ta bi umarnin da aka bata, haka kuwa ta yi, kuma ta nemi sani a gurin wani malamin da ke a ƙauyensu. Wannan malami ya kasance shahararren malami ne a ƙauyensu, domin duk wani makirci da ƙulla malamin nan yana iya kunce shi. Sai ta same ta faɗa mai, aiko malamin nan ya tabbatar mata da cewa akwai sihiri a cikin gidanta, ya kamata ta tashi tsaye. Malamin nan ya ba ta addu'o'i. Rana ɗaya sai aka ga Kabiru ya farka daga wannan bacci da yake yi na asiri, yana ihu yana mai cewa. Dan malama Hawwa'u ya ci gaba da cewa, wato malam Kabiru ya ci gaba da cewa, wallahi kishiyar mu ce ta binne ruwa a ƙofar ɗakinmu. Ai kuwa ranar Lahadi malam Audu ya kira mutanen gari baki ɗaya domin su shaida kuma su ji abin da yake faruwa, don kar a ce an mata zalunci. Ai kuwa haka malama Asabe ta haƙo wani botiki ɗauke da baƙin gawayi a cikinsa, sannan kuma a cikin wannan botiki akwai hoton Kabiru an naɗe mai wuyansa da igiya, sannan akwai hoton malama Hawwa'u wato kishiyarta. Malam Audu da ganin wannan abu ya zub da hawaye matuƙa, yana mai cewa, malama Asabe me yasa kika yi haka, me muka yi miki, ko kuma mun tsare miki wani abu a cikin gidan ne? Malam Kabiru yana faɗin haka yana kuka. Nan take kuwa malama Asabe ta zube a ƙasa tana birgima. Aka kira malaman garin nan domin su mata ruƙiya. Nan take kuwa ta furta da bakinta tana cewa ta yi ne saboda tsananin kishi da yake damunta, domin ba ta so ta rasa mijinta. Bayan komai ya lafa, Malam Audu ya ba malama Asabe takardarta, sannan ya sallame ta ta koma gidan iyayenta. Ba nan ba da jimawa ba, Malam Kabiru ɗan malama Hawwa'u kuma ɗan Malam Audu ya fara murmurewa yana samun lafiya. Sannan ita kuma malama Hawwa'u ta ƙarfafa ibada, ta ci gaba da roƙon Allah kullum Allah ya ringa tsare ta da irin wannan sirce-sirce. Sannan kuma mutanen gari suka ɗauki darasi dangane da abin da ya faru a gidan Malam Audu. Wannan darasi yana koyar da cewa kada ka dogara da sihiri, domin in ka dogara da sihiri, Allah yana sama yana kallon komai, kuma duk ƙarshe asirin mai sihiri sai ya tonu. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku tara da mu a gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta dai muna son idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, kuma muna so ku danna mana liking da comment domin jin ra'ayinku akan wannan shiri.